furcin imamuna. Damuna nan a lokacin zamu taimaka maka ya Husaini, zamu taimaka maka ya Husaini. Wa za ya taimaka gare ni furcin imamuna. Damuna nan a lokacin zamu taimaka maka ya Husaini. Wa za ya taimaka gare ni furcin imamuna. Damuna nan a lokacin zamu taimaka maka ya Husaini. Taimaka gare ni furcin imamu ne. Yau ba Zuhairu ba Habibu duka sun shahada ne. Kasimu da Awun an kashe ahali gare ni ne. Abbasu babu shi a Karbala sun yi mai kisa na muni. Wa za ya taimaka gare ni furcin imamuna. Damuna nan a lokacin zamu taimaka maka ya Husaini. Laifin mu in ya kai ruwa ba za ku ba mu ba. To wanga jinjiri ku ba shi ko ba hannun mu ba. Amma ruwan da za ya share ni ba su ba shi ba. Harbinsa sun kai makogaro jinjirin Imam Husaini. Dalilin zuwan da na yi madan kun kira ni ne. Ku ne kuka yi bidar na zo ni bai aku ne. To tun da ra'ayinku yanzu ba kwa a kansa ne. Kun canja ra'ayi zani juya ina bidar ku bar ni. Wa za ya taimaka gare ni furcin imamuna. Damuna nan a lokacin zamu taimaka maka ya Husaini. Waye cikin ku wanda bai san matsayin mu ba? Ni ne Husaini dan Ali jika ga shugaba. Haƙƙin mu kun rike shi to kisa bai kamata ba. Ba na bitar saboda ni ku ta ɗaya a lahira ku ji ni. Yanka na hanzari Imam Husaini ya yi Karbala, amma a ayarinsu banda hura dukkana kula. Ba wanda ya yi nufin ya bar shi duka sun ka tsawwala. Ba su bar imamu ba nufinsu su kashe shi wa Husaini. Wa za ya taimaka gare ni furcin imamuna. Damuna nan a lokacin zamu taimaka maka ya Husaini. Jama'a ku gana ahalu baiti zuriyar nabiyuna. Kwanan su uku an tsare su har yara kankana. Zafin sahara ga kishi ruwa gunsa an hana. Garin dinar Banu Umayya na shirin su shekar musu da jini.
ta kan sahabbansa shugaba. In sun gama da ɗaya sai su je kan ɗayan gaba. Haka sun ka dinga sarar su Karbala jinin su na zuba. Sun kashe yara tsofi da mata cikin sahabban Husaini. Wa za ya taimaka gare ni furcin yamawara, da muna nan a lokacin za mu taimaka maka ya Husaini. Sahabban Imamu Husaini an kashe babu ko guda. Muhammad da Aun an kashe su sun zama shuhada. Yau ba Ali aina jaddi manzo Muhammada. Halimin Nasirin yansurni ya zo ya taimake ni. Asgar yau duka babu su. Abbas sun yi ruwan kibau jikin duka ya fasu. Sun sara hannuwa sun zubar ruwan da ya ɗebo ga su. Maula Husaini yana kuka ya ce sun yi illa yau gare ni. Wa za ya taimaka gare ni furcin yamawara, da muna nan a lokacin za mu taimaka maka ya Husaini. Na Karbala sahabbai nawa babu su. 'Ya'yan gidan mu ahlul baiti duka an kawar da su. Wa za ya taimaken mataimakan yanzu babu su. Da kishi ina biɗar ruwa su ban gashi sun ki masu bani. Karshe dukansu kan Imam Hussein sun ka karasa. Suka mai ruwan kibau har ta kai ga Maula ya je kasa. Kuma sun kayo ruwan takuba a gangar jiki nasa. A hakan bashin murya haye shi sannan ya yanke kan Husaini. Wa za ya taimaka gare ni furcin yamawara, da muna nan a lokacin za mu taimaka maka ya Husaini. Bayan cire kan sidi sun yi sukuwa jikin sama. Hatta fa kayansa sun cire jikin abu na Fadima. Duk wanda za su zo don su fanshi Maula ya sun zama shuhada. Uban da sajjadi sai nisa wanda an gadada wa rauni. Masa'ib da an kai da wanda nan gaba za a yi, bai kai yana ka ba Husainu kukan kaza mi. Manzon mu ne yayo hakan mai koyi da shi mu. Kuka muke ta yi saboda kai ya Abu Rabi Husaini. Wa za ya taimaka gare ni furcin yamawara, da muna nan a lokacin za mu taimaka maka ya Husaini. Ya sidi ka jarabta Karbala ka ji duk wuya. Maula ya gashi ni ina da sako a zuciya. Ta asar da an kama da Nana Zainab Sharifiya. Yarje mu bayyana Imam ka cirewa ayyukan mu rauni.
kafin a kai gare ka sidi sai an kawar da ni bi abi wa ummina fidaka maulaya ya imam husaini. wa za ya taimaka gare ni furcin imamuna da muna nan a lokacin zama taimaka maka ya Husaini. Kuka a kan kana yi zuciyata da zahiri zan ambace ka sidi dole ne zan yi shiri in sanar da rundunar yazidu mal'uni fajiri goman wata ga al-muharram sun yi kisa na muni. Gare ni furcin imamuna da muna nan a lokacin zama taimaka maka ya Husaini. wa za ya taimaka gare ni furcin imamuna da muna nan a lokacin zama taimaka maka ya Husaini.